noma ba. To ai shine ni ma na gani. To yanzu me kashi hanyar gona kuma yanzu. Ka san lokacin Buhari lokacin Buhari mutumin nan ba kaunan Buhari yake ba. Buhari ya ce a koma noma din nan. ai shi ma dan azumin ba noma yake ba. To amma yanzu ba fa dan Allah Shi ma dan lokacin azumin ba corona noma yake ba. lokacin corona ina gani shine baba ya ji jiki. Ba dole To ba. wai ma me zai noma? Ba dole ba. A in yazo sai ka tambaye shi. Bari mu tambaye shi je mu ji abin da ya faɗa. Assalamu alaikum. Babu matsala, babu matsala. Matsala baba. Sannun ku dai. Matsala baba. Na gajiya. Barka dai. Lafiya kalau. An dawo. Lafiya kalau. Dan da wani ga. Ya gona. Alhamdulillah. Allah ya kare mu. Amin baba. Sannu Baba sannu. wai daga gona kake ne? Da gona muke. An dawo. Allah ya dawo da mu. To san da zuwa baba. Sannu. Baba me ka shuka ne bana a gonan ne baba? A'a bai shuka komai ba tukuna. Ba shuka komai ba. Noman kawai ake baba. Ta kuma ni na ji an ci har feshi kai a gonan nan. Ai. To ni ma abin da nake dubawa kenan. Amma dai bamu fika komai ba. Kai yaro. ai har taki mun saka. Kun san abu na kai ka ga hauka. Ba a yi shuka ba Ba aka a zuba shuka taki. an zuba Sai an taki. yi